To sai gabar zance ta ƙarshe shine menene mafita? Menene mafita? Mafita ta farko ita ce mu ji tsoron Allah, kuma mu riƙa yi wa juna wasiya akan mu ji tsoron Allah. Duk abin da muka faɗa ɗin nan wasiya ce kuma nasiha ce ga kaina. Ina faɗa ne ina zafafawa saboda ni ma su zamo mini wa'azi. Kuma ina faɗa ne saboda ina ƙaunar ku wallahi. Kowa ya san aikin da yake, kuma kowa ya san abin da yake samu. Don Allah, abin da kake samu na daga halal ne, haƙƙinka ne har a wurin Allah, ko haƙƙin wani ne kake ci? Ya ɗan uwana, ka ji tsoron Allah. Wannan abin da ake faɗa wallahi tallahi gaskiya ne. Inna ajalallahi la'at. Wannan lokaci na Allah na gaskiya ne, kuma sai an yi shi. Ka ji daɗi yanzu shekara 20, ka ji shekara 40, ka ji shekara 60, kana ta morewa ko? Wallahi tallahi za ka zo lokaci ɗaya za ka manta da duk daɗin da ka jin nan. Ka tuna ɗan adam da daɗi baya dawama a jikin ɗan adam. Za ka shekara 40 kana cin mai kyau, kana jin yunwa za ka manta da duk abin da ka taɓa ji. Kana jin yunwa ba ka tunawa da daɗin jiya. Jiya in ka ji daɗi ma ka fi shan wahalan yunwan yau sama da wanda da jiya bai ma ji daɗin ba. Don haka kana zuwa za ka mutu ba, magana ta ƙare. Ka ci haram, ka ci haram, ka tara haram, ka tara haram. Me za ka yi da su ne ɗan uwana? Wajen Allah mutane me za su yi da kuɗi ne? Inda a ce mutum satar da yake yi abin da zai ci ne a cikinsa kaɗai, ko ya ciyar da 'ya'yansa kaɗai, sai a tsaya a kai in an zo ƙona shi za a masa babbaka na iya abin da ya ci ne kaɗai. Wallahi da sauki ɗan uwana. Wannan ɗin ma fa ba na ce ba za ka shiga wuta ba ne, za ka shiga, amma in aka babbake ya fita shi kenan. Don Allah, kuɗin da kasata za ka iya kashewa? Kuɗin da kasata wanda ka tabbatar za ka mutu ka bar gado ne, me za ka yi da su? Kana tsammani wani ne zai amsa tambaya akan waɗannan kuɗaɗen? Kai ne fa za a tambaye ka. Ka tara wa 'ya'yanka kuɗin haram. Ni waɗannan 'ya'yan wani alheri suka yi maka ne da suka cancanci da za ka tara kuɗin wuta, kai ka ba su sun ci halal, kai kuma ka je wuta? Me 'ya'yan nan wani alheri 'ya'ya suka yi maka da yasa haka? Kana so a wataya a gidanka matanka su more, me alherin da matanka suka maka ne da suka cancanci da zaka jiyar da su kai ka shiga wuta? Haba dan Allah, yanzu son da muke wa mata da 'ya'ya ya kai yanda har za mu ɗauko kuɗin wuta mu rika ciyar da su da shi? Mu ɗauko kuɗin wuta mu biya musu kuɗin makaranta, mu kai su waje, mu kai su wane ne, mu musu kiwon lafiya da kuɗin wuta? Mu shiga wuta su yi lafiya, mu shiga wuta su zama 'yan boko? Don Allah muna da hankali kuwa? Wannan ɗan fa kai ka samar da shi, ba shi ya samar da kai ba. Da fa ba a san shi ba fa. Shi ya zo kai ka fara san shi kafin shi ya san ka. Wai ka zo kana ta tara kuɗi saboda shi. Haba dan Allah, ina hankali a wurin mutum? Ka je a saka wuta, shi kuma wannan yaron fa duk kuɗin da ya ci ya ci halal. Shin wannan yaron kana da tabbacin zai maka addu'a? Kana da tabbacin ko yayi addu'ar za a karɓa akan kuɗin da ka sata? Jama'a mu ji tsoron Allah. Duk daɗin da kuɗi yake da shi wallahi idan ya zama na haram ka guje shi. Bari ku ji yadda ake tsoron Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda gudun irin wannan yake cewa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, yace inni la anqalibu ila ahli, yace nakan iya dawowa gida fa ajidu tamrata saqita, sai in ga dabino ina sha'awa in ci, ko ina jin yunwa, dabino kwaya daya saqita ala firashi, akan gado na ne ma a gidana na samu, in zo zan dauka zan ci, thumma arfa'u hali akulaha, sai nayi haka zan sa a baki na zan ci, thumma akhsha an takuna sadaka, sai in ji tsoron karfa na sadaka ne wanda Allah ya haramta mun ci, fa ulqiha, sai in jefa in ce na hakura. Su don Allah
manzon Allah sallallahu alaihi inda zai ci da kuskure Allah zai kama shi ne, amma bai yana jin tsoron kar ya je Allah ya kama shi. Kai da ni wani aiki muka tara da za mu ta cin kuɗi na haram, ka ci ya fi ƙarfinka, me za ka yi da shi? Manzon Allah me yi wa Allah da har zai sa Allah ya fushi da shi don ya ci dabino ƙwaya ɗaya? Amma ya ce wallahi ba zan yarda in je wajen Allah ya tambaye ni wani abu na haƙi ba, abin da bai halatta ba. Allah ya ce kar in ci sadaka, shi yasa ya haramta wa kansa bai taɓa ci ba. Shubuha ne fa, ba da tabbas. Ta yiwu an kawo sadaka ne, su saura ya halatta su ci, amma shi bai halatta ba, ba da tabbas. Abubakar radiyallahu an yana da wani yaro bawansa, yana aikan shi je ya aiki, in ya samu kuɗi ya kawo mishi. Wata rana sai ya zo, duk kuɗin da bawa ya samu na mai gidansa ne, sai ya siyo wa Abubakar abinci. Allah ya ƙara yarda ga Abubakar. Amin. Sai ya bashi, sai ya ci, saboda yana jin yunwa yana bukata. Bayan ya gama ci sai ya ce, wai ina ka samu wannan kuɗin ne ma? Sai ce, a wani kuɗi ne, tsohon kuɗi ne ajiyayye, tun lokacin jahiliya ina bokanci, sai na yi bokanci wa wani, sai na ha'ince shi, na masa wayo, na ce na yi masa kaza kaza, shi yasa ya ga kaza, sai ya biya ni alhali ban yi aikin ba. Ya ce wannan kuɗin ne na ɗauka na siyo maka da shi. Malamai fa sun yi ittifaki cewa duk kuɗin da ya fita daga hannun wanda ya karɓi haram ya baka, kai kuɗin ya wanku ya zama halal a wurinka. Amma wallahi wannan shubuhar ta sa Abubakar ya sa ya tsarsa sai da ya amaye wannan abun gaba ɗaya. Ya ce ba zan je wurin Allah jini ya tsatso a jikina ko tsoka ya gidu da wani abu ko min karancin percentage ɗinsa a jikina na haram ba. Wannan kuɗin ba haram ba ne akan Abubakar, haram ne akan wannan yaron. Amma ya ce shi kuɗin da ya bi ta hanyar ƙazanta ba zai ci ba. Don Allah Abubakar wani laifi ya yi wa Allah da ya kai Allah zai kama shi bayan wannan tarin alheri nasa, amma saboda tsoron haram kawai. Yunwa fa yake ji, don Allah kai sace-sacen da kake akan yunwa ne abinci za ka ci. Umar ɗan Khattab, wayannan wai tarbiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, wata rana ya sha nono, sai ya ce wa wanda ya bashi nonon, min aina laka haza, duk da dai ina jin yunwa na sha, amma ina ka samu? Ya ce marartu bi iblis sadaka, ai raƙuman gwamnati ne da aka ɗaure, raƙuma ne na gwamnati da aka ɗaure, sai na je na tatsi, na same su suna shan ruwa, fa akhadtu min albaniha, sai na tatsi nono, fa adkhala Umaru yadahu fastaqa, Umar ya sa hannunsa, wallahi sai da ya cire daga bakinsa. Yana matsayin khalifa ne fa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma nono kadai da ba daga albashinsa bane, nonon nan kuma ba shi ya tatso ba, kuma shine khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan dukiyar. Duk yadda ya raba ta ai, amma ba irin wannan sunnar yake so ya koya mana ba, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Shi sunnar da yake so ya koya mana shine kayi wara'u, duk abin da baka tabbatar halal bane karkaci. Yanzu don Allah jama'a, abin da muke ci kullum muna lissafin sa, da na safe da na rana da na yamma. Su fa suna iya wuni ba su ci ba fa, iya abin da zai ci kenan a wunin yau, amma ya ci ya zo ya sake amayewa, ya ce ya haƙura ya ci gaba da yunwarsa. Jama'a ina za mu je? Wai dan Allah za mu samu rahamar Allah kuwa? Yanzu mu zauna muna ta sallah muna ta ibada, amma akan kuɗi mu je wuta? Kuɗin nan da baya biya mana bukata ya zama shine tarnakin mu. Abu na kusa da ƙarshe, mafita akan corruption shine in kana ciki kaga ba za ka iya ba ka fita. In kana da wani position akan gwamnati sai ka ga cewa abun yayi yawa, kai ka rasa yadda za ka yi, ka sauka, ka mutu da talauci ya fi maka wallahi.
idan kana kan wata sana'a ka gane cewa hanyar cin halal babu ita sai dai an yi haram, ka barta. Hanyoyin Allah suna da yawa. Duk mutanen duniya da Allah ya rika ciyar da su a baya zuwa yanzu bai gaza ba zai gaza ciyar da kai ba wallahi. Ka haƙura. Kuma in ma za ka rasa ka mutu da yunwa, wallahi ya fi maka ka je Allah ya ce maka maraba da zuwa ka shiga aljanna, ya fi maka akan ka ci wannan abin ka je a wurin Allah ana rigima da kai. Hadisi ya tabbata daga Adi ibn Amira al-Kindi, Allah ya ƙara yarda gare shi, riwayar Imam Muslim. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tara ma'aikata yana wa'azi, yana musu jawabi bayan ya nannada mutane akan matsayi, wannan commissioner, wannan director, wannan wane, wannan sakataren kaza, sai ce da su manista amalnahu minkum ala amal. Duk wanda na nada shi wani aiki a cikin ku, fakatamana mikhyatan fama fawqahu, sai ya ɓoye allura na gwamnati ya ɓoye bai kawo ba, kana gululan ya'ti bihi yawmal qiyama. Wannan shine gulul inda Allah ya faɗa, kuma sai mutum ya zo da shi ranar kiyama. Ni na gaya muku ba ruwana. Faqama ilaihi rajulun aswad min al-ansar, sai wani mutum baki ya zo ya ce ya Rasulullah iqbal anni amala. Ya Rasulullah na sauka daga kujerata, ni abun ya mun tsanani. Allura, kai wannan abun yayi tsanani, ni ba zan iya ba. Annabi sai ya ce wa malaka, me yasa, me yi zafi, ya zaka sauka? Sai ce sami'tu ka taqulu kaza wa kaza, naji ka ɗebe abun da zafi ne, ka ce wai in an yi ko allura, ka ya Rasulullah ba dan rage ba. Manzon Allah sai ce wa ana aquluhu al'an, yace da na gaya wa mutane, kai kuma yanzu barin gaya maka naka kai kadai in maimaita maka. Manista amalnahu minkum ala amalin falyajid bi qalilihi wa kathirihi. Duk wanda na bashi wani aiki, komin karancin abun komin yawansa, ya dawo da shi inda aka ajiye shi. Fama utiya minhu akhadha, duk haƙƙinsa na albashinsa ya ɗauka, da haƙƙinsa na allowance ɗinsa ya karɓa. Wa ma nuhiya anhu taha, abin da ya san ba haka ba ya hannu, ya hana kansa. Duk wanda ya ƙi yin haka zai zo da shi ranar kiyama. Haka mutumin ne ya sauka akan kujerar nan, kai ma ka sauka kawai. Ai gwamnatin ba na manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin manzon Allah ma wani ya sauka don yana tsoro, kai sai a wannan gwamnatin ne ba za ka sauka ba? Dole ne ka ce haram din, ai mun rasa yadda zamu yi ne, ai ni ma ni nake, inda ba don ni ba ma ka tafi a wurin wani shi ya zo ya ci haram din, ba ruwanka. Kar a je ranar kiyama ba za a tambaye ka, la tusalu amma ya'mal, ba za a tambaye ka aikinsa ba, shi ma ba za a tambaye shi aikinka ba. Ka bar shi in ya ga zai ce je ci, amma kai ka samu ka fita. Dole ne mu gaya wa mutane wannan. Sannan abu na ƙarshe shine mu koma mu tuba zuwa ga Allah, mu yi ta kuka. Wannan hali da muka shiga, da yanda azzalumai suka yi yawa a kanmu, ta yanda in ma baka zama azzalumin ba, ka zama kai ne daban, ka zama kai ne sariyan ware. Sannan kowane mataki na rayuwar mutane ya zama sai da zalunci aka gina. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi addu'a kawai, ku roƙa a wurin Allah. Mu koma ga Allah, mu yi ta kuka, muna kai kuka a wurin Allah akan azzalumai. Ko Allah zai kawo mana sauƙi akan wannan hali, ko Allah zai kawo wanda waja'alna min ladunka waliyan, waja'alna min ladunka nasira, ko Allah zai kawo wani daga sama wanda zai sa dole na ƙasa ya gyara. Saboda mu dole mu yi wa'azi mu gyara, amma mu ce a gyara, amma dole kuma a sama a samu wanda zai jajirce, ya ɗaure, ya kama, ya sa a kashe wani ba. Wallahi in ba haka aka yi ba za a daina ba. Kuma in dai ba a samu shugaba wanda in ya faɗa da baki da gaske zai yi abun a aikace ba, a ga ana kamawa, ana ɗaurewa, ana kamawa, ana ƙona dukiyarsu, ana kamawa, ana wawushe dukiyarsu, ana dawo da shi wa jama'a, ana kamawa, ana kashe waɗansu. Wallahi in ba haka aka yi ba za a taɓa dainawa ba. In kuma ba za su yi haka ba, hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud a cikin riwayar Sahih Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace innakum satarawna ba'di afanatan wa umuran tunkirunaha. Yace bayana za ku ga aikin handama da babakere, za ku ga mulkin danniya shine athara, za ku ga ciwa-ciwa, in kana da shi a yi da kai, in baka da shi ba a yi da kai. Wa umuran tunkiruna, za ku ga abubuwa da yawa a gwamnati wanda ba kwa so.
kuna so a yi kaza, an yaudare ku, an muku ƙarya. Yanzu kofar siyasa ta buɗu, kowa daga lokacin da ya buɗe bakinsa wallahi ya sani a zuciyarsa cewa ƙarya yake yi, amma zai gaya muku ƙarya, kuma kuma kun san ƙaryan yake yi, amma a haka za ku naɗa shi ku bashi. In ma ba ku bashi ba, zai amfani da kuɗinsa, saboda an mai da kasuwa, an mai da siyasa kamar kasuwa ne, jari ne, yawan yanda ka kashe kuɗinka yawan yanda daga baya za ka zo ka ɗiba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in al'amarin ku ya zama haka, sai sahabbai suka ce fa mata amuruna ya rasulullah, idan irin haka ya same mu ya zamu? Sai ce addu ilaihim haqqahum, ku ba su haƙƙinsu. Kar ku ɗaga hayaniya, kar ku ce za ku yi zanga-zanga, kar ku ce za ku yi juyin juya hali don ba za ku iya ba, za a kashe ku ne a banza. Kar ka ce dole za ka yi waye, za ka yi rubutu, za a zo a kama ka a banza. Kar ka ce dole sai ka ce wane ya daina, ka yi masa wa'azi, in ya karɓa inda ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaitin. In bai gyara ba, wasallallahu haqqahum, ku roki Allah haƙƙinku. Nan shine shahidin nasihata. Wasallallahu haqqakum, jama'a mu roki Allah haƙƙinmu. Abinda zan faɗa a ƙarshe shine wannan nasiha ce, kamar yadda na ce na yi ne a kaina da ku. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Kuma wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Ba na hana ku ne, ni kuma na manta da kaina ba. Kowa yayi wa kansa hisabi. Ina godiya wa Allah tahaddusan bi ni'matillah. Ta yi amfani wa wani, liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Ina godiya ga Allah. Na fara aikin gwamnati tun 1994. Na yi aiki a local government, na yi aiki a state, yanzu ina aiki a federal. Ba na tsammani akwai wani haƙƙi ko guda ɗaya da zan iya tunawa ko in sani ko ni na sani da na taɓa ci da ba haƙƙina ba. Ina roƙon duk wanda ya ji wannan, idan ya san na taɓa aiki da shi ko a ƙarƙashinsa ko a samansa, akwai wani haƙƙi na kwabo da ya tuna wani abu na haram ya shiga hannuna, don Allah ya gaya mun biya. Ni dai a iya sani na yanzu, gwamnatin da na gama aiki a ƙarƙashinta na jiha da na local government, ni ne ma nake bin ta bashi. Gwamnatin tarayya ni ne ma nake bin ta haƙƙin wasu haƙoƙina, amma ba na tunanin cewa na taɓa cin wani abu na haram. Ina faɗa ne saboda kai ma ka ji, kamar yadda annabi Shu'aibu ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, kai ma kai wa kanka. Ba na iya tunanin akwai wani mutum da haƙƙi ya shiga tsakanina da shi, ya mun sana'a ko ya mun wani aiki da ban biya shi haƙƙinsa ba. Ba na tsammani akwai wani mutum da na taɓa karɓin bashinsa na taro da ban biya shi ba, kuma in yi masa jinkiri akan haƙƙinsa. Idan akwai wani da ya san akwai wani haƙƙinsa da ya taɓa shiga hannuna ban bashi ba, don Allah ya gaya mu qabla an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Ina faɗan wannan nasiha ne don ta fita waje, saboda kowa ya ji, don ya zama hisabi ne a kaina. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gab da zai bar duniya, haka yazo ya tsaya akan gaban mutane, yace duk wanda ya san akwai wani haƙƙi tsakanina da shi, ya zo ya karɓi haƙƙinsa, saboda yace wa inni la arju an alqa Allah wa laysa ahadun yatlubuni bi mazlamatin fi damin wala ma. Ina so in je in haɗu da Allah, babu haƙƙin kowa a kaina na jininsa, babu haƙƙin kowa a kaina na dukiyarsa. Haka ni ma nake fata in haɗu da Allah. Allah Ubangiji ya sa mu wanye da duniya lafiya. Allah ya sa mu haɗu da Allah a cikin kyakkyawar haɗuwa, ya raba mu da faɗawa a cikin haƙƙin waɗansu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جماعة تكبير.